bamu wanda yake gwamnatin jihar Kaduna ga halin da muke ciki na rashin abubuwa musamman zuwa sallan nan an miƙa shi da honorable kuma ya miƙa mana in Allah ya da za mu je mu ciyar da ɗalibanmu kamar inda gwamna yake bukata. Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya saka ma sanata Obasani, Allah ya saka ma jama'a. Muna gode ma wannan gwamnati namu da gwamna Obasani da ciyama ɗan na ƙaramar hukumar Lere. Ina jin ran talata a irin wannan zama kowa ce tashi faɗa abin da yake so ya faɗi bukatarsa da kuma irin abin da gwamnatin nan ta kai da kuma irin kuskuren da aka samu na tashi ne bayani na ce ni tun da aka ba gwamnatin ƙaramar hukumar Lere mu na kasasu na ƙaramar hukumar Lere ba mu san ana yi da mu ba sai a wannan gwamnati wannan kungiya na mu shekara mu 30 muna yin ta babu wani ciyaman ko kansila ko wani wanda ya taba tashi ya ce bari mu zo a sa wannan na kasasu a gaba a dinga tara mu irin wannan sai a lokacin ma ciwon da ya dinga a yau ai gobe sai a lokacin wannan ciyaman namu wanda ya dinga duk abin da ya zo sai an kira man ba mu kuma a karkashin gwamnati ne yake cewa ba su haƙƙi kuma shi kuma zai zo ba zai danne mana ba.